Ina ma abota kallon shirye-shiryenmu don biyan bukatunsu. Muna farin cikin tallata muku hajarmu wanda yake kunshe da ilmantarwa, nishadi, faɗakarwa, kai har ma da yanayin zamantakewar yara. Tunani da hankali suke auna ingancin dandalinmu. Dandalinmu ba dandalin mu'awara ba ne ko musayan ra'ayi. Yara manyan gobe, kirarin da ke bayyana tsarinmu a cikin al'umma ce. Faɗa da ihu, yara mu ne ta gomashin kowane al'umma a doron ƙasa. Hakika dillalin wada shi ya san kuɗin jinji. Tabbas da yara ake yin manya. Da sannu za ku saita saitin tunaninku akan shirin dandalin yara don gasgata irin hikimar da ke cikin kalaman yara na. Ku ci gaba da kasancewa da shirin dandalin yara daga gidan talabijin Rayuwa TV tare da ni Rashida Ahmad. Dandalin yara daga Rayuwa TV.